Assalamu alaikum. Jama'a barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu ta Nishaɗin ku TV. Kar ku manta muna cikin hikayar Aladdini dan attajiri. Yanzu za mu ci gaba. Bayan ya gama wannan jawabi sai kai shi wani ɗaki zananne da dinare. Akwai gadaje huɗu a cikinsa. Yasa aka kawo masa abinci mai ɗauke da nama mai yawa. Suka ci suka sha sannan Mahmudu ya karkata domin ya sambaci kuncin Aladdini. Sai ya tare shi da tafin hannunsa ya ce, kai har yanzu kana nan cikin wannan bata naka ba na faɗa maka cewar ba zan sayar da wannan kaya gare ka ba ko da dinare ba ka nemo wanda kake biɗa ni zan biya maka da jauhari. Mahmudul Bari ya ce, ni ba zan ba komai na daga dukiyata ba sai akan wannan farashin. Na jima ina matuƙar ƙaunarka. Allah ya ji kan wanda ke cewa faɗa mana maganar tsohon nan kai tsoho uban Bilal maganar nan da zaka faɗe ta ƙauna ba ta warkewa irin ta buƙata har sai an zauna da sumbata da tsare ta. Aladdini ya ce a gaskiya wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, ɗauki tufafinka da alfajararka ka buɗe min ƙofa na fita. Ya buɗe masa ƙofa ya fita cikin duhun dare, karnuka na haushi, tsanya na kuka. Yana tafiya bai san inda ya dosa ba, sai kurum ya hangi masallaci a gabansa a buɗe. Ya kutsa kai ciki, ya zauna domin samun mafaka. Can sai ya hangi hasken fitilu guda biyu, sun nufo wajen. Can sai ya ga bayi guda biyu dauke da fitilu biye da su, wasu attajirai ne, ɗaya daga cikinsu saurayi mai kyakkyawar fuska, ɗayan kuma dattijo mai farin gemu. Sai ya ji saurayin na cewa da dattijon, ya kawo na haɗa ka da girman Allah ka dawo min da ‘yar baffana. Dattijon ya ce, ba na hana ka sake ta ba, tun yaushe na sha rigaɗinka cewar kar ka sake ta, kuma ka yi mata saki na ƙarshe. Sannan ya waiwaya ga damansa ya ga Aladdini a zaune kamar jinjirin wata. Sai ya yi masa sallama sai ya ce da shi, wane ne kai ya ɗana? Aladdini ya amsa sallama sannan ya ce, ni ne Aladdini Abu Shammatu ɗan Shamsuddin, shugaban fataken Misra. Na nemi ubana ya bani kayan da zan yi fatauci, ya haɗa min kaya 50 gami da dinare 10,000 na taho nan Bagadaza har sai da muka iso duhuwar zaki. Larabawan daji suka karkashe mutane na, suka ƙace duk abin da na mallaka na daga dukiya da kuɗi. Na shigo wannan birni ban san kowa ba, ban san inda zan kwana ba. Da naga wannan wuri shine na zo domin na samu wurin bacci. Dattijan nan da ya ja ka sai ya ce masa, ya ɗana, me ke gani idan na baka dinare 1000 da tufafi masu tsada da alfadara da tamaninsu ya kai naira 2000? Aladdini ya ce, menene abin buƙatar ka game da bani waɗannan kayayyakin? Dattijo ya ce, kaga wannan saurayin ɗan uwana ne, kuma shi kenan shi kaɗai. Ina da ɗiya sunanta Zubairatul Udiyati. Ta kasance ma abociyar kyau da cikar halitta. Na aurar masa da ita, ya kasance yana matuƙar ƙaunarta, amma ita ba ta son sa. To amma yawan saɓanin da suke samu ya yi mata saki 3. Yanzu aurensu ya zama na ya haramta, sai ta fito daga gidansa ta rabu da shi. To amma yanzu yana tsananin ƙaunarta, ya dame ni da cewa lallai sai na maida masa da ita. Ni ko ba zan jirkita haram zuwa halal ba. Na shaida masa cewa wannan aiki bai zama bisa doron shari'a ba, har sai ta yi wani auren tukunna. Min amince da cewar za mu aurar da ita ga baƙo domin gudun abin kunya ga jama'ar da suka samu. Tun da kai baƙo ne muna gayyatar ka zuwa gare mu domin mu aura maka ita, sai ka kwana da ita a wannan daren washe gari ka sake ta, kuma za mu baka abin da na faɗa. Aladdini cikin ransa ya ce, wallahi kwana cikin ɗaki tare da amarya ya fi mini alheri da kwana akan titi cikin duhu da sanyi. Ya amince da haka, suka tafi zuwa ga alƙali wanda tun da ya haɗa ido da Aladdini ya je na ƙaunarsa. Ya ce da dattijo, menene buƙatar ka? Ya amsa da cewa, muna so ka rubuta mana takardar aure da ƴata da wannan saurayi, bisa sharaɗin sadaki dinare 10,000. Idan ya kwana da ita zai sake ta da safe. Za mu ba shi alfadara da tufafi, kowanne ya kai dinare 1,000 da kuma dinare 1000 na tsabar kuɗi. Amma idan bai sake ta ba, zai biya mu wannan kuɗi na dinare 10,000 bisa wannan sharaɗi. Aka rubuta takarda akan haka, sannan mahaifin yarinyar ya tafi da Aladdini ya ba shi tufafi masu kyau sababbi, sannan ya wuce da shi gidan da ‘yarsa take. Ya bar shi a tsaye a ƙofar gida, ya shiga ciki ya ba ta takardar ya ce, riƙe wannan yarjejeniyar taki da kanki. Na aurar da ke ga wani saurayi mai kyawun gani, sunansa Aladdini Abu Shammata, sai ki more shi gwargwadon morewa. Ya tafi ya barta zuwa gidansa. To tsohon mijin nan nata yana da wata tsohuwar kuyanga wanda yake aikanta gurin Zubairatu, yana kyautata mata. Ya je wurin ta ya shaida mata da wannan labari, sannan ya ce mata, wallahi uwata,
idan Zubaidatu ta ga saurayin nan za ta bashe ni ta juya min baya, domin yana da kyau, ba za ta taɓa yarda da ni ba. Ina so ki tashi yanzu ki shirya yadda ba za ta ga fuskarsa ba. Ta ce da shi, kada ka damu, zan yi maka haka albarkacin ƙuruciyarka da ba na so ta wulaƙanta, ba zan bari ya kusance ta ba. Ta tashi ta tafi wurin Aladdini da ke tsaye a ƙofar gida ta ce masa, ya ɗana, ina da wata shawara gare ka, kuma ina roƙonka don girman Allah ka yarda da maganata, domin ina jiye maka tsoron wannan matar. Yaro ya ce mata, wata shawara ce? Tsohuwa ta ce, kada ka kusanci yarinyar nan, kuma kada ka taɓa jikinta. Ina dalili? Aladdini ya tambaya cikin kokonto. Tsohuwar ta ce, saboda jikinta cike yake da cutar kuturta. To ni ina tsoron kada ta shafa maka cutar da ƙuruciyarka a barbege. Da ya ji haka sai ya ce, to bana buƙatar ta. Tsohuwa ta shiga wajen Zubaidatu nan ma ta shiga, ta shirga mata ƙarya, irin ƙaryar da ta yi wa Aladdini. Yarinya ta ce, bana buƙatarsa, amma zan bari ya kwanta shi kaɗai da safe ya kama gabansa. Sannan yarinya ta kira kuyanga ta ba ta abinci ta ce a kai masa. Ya karɓa ya ci abinci mai yawa har ya ishe shi ya sha ruwa. Sannan ya zauna yana karanta suratul Yasin da murya mai daɗi da cikakken tajwidi. Yarinya na zaune tana sauraron sa, ta ji muryarsa ta yi mata daɗi, ta kuma tabbatar mai cutar kuturta muryarsa ba za ta yi daɗi kamar haka ba. A ƙarƙashin zuciyarsa sai ta ce, Allah ya kwashe tsohuwar banzan nan albarka. Tabbas wannan ba zai zama mai muryar cutar kuturta ba. Duk ƙarya ce ta tsara a kansa. Da ta ji ya yi shiru sai ta ɗauko molo, ta gyara tsakiyar sitan nan ta kaɗa shi, irin yadda gwana yake yi, ta rera waɗannan baitoci da murya mai daɗin haka. Ina ƙaunar mai ƙamshi mai farin idanu, mai murya mai tafiya kamar reshen bishiya. An hana mini ganinsa mai gwanin daɗi, nufin Allah ne ya haɗa da wanda ya niyya. Sannan yayin da ya ji ta yi shiru shi kuma sai ya gama karatun, sai ya waƙe waɗannan baitoci. Na yi sallama ga mai ƙamshi a ɓoye cikin rufi, ba a taɓa rasa wardi a gidan mai gona ba. Yarinya ta miƙe tsaye ta ji ƙaunarsa ta daɗa shiga ranta, ta yaya labule. Aladdini ya ganta, sannan ya ƙwaƙe ta da waɗannan baitoci. Haske yake ƙwarai tamkar tauraro, numfashinsa da ganinsa kamar na barewa. Na auka tegun su zuciyata a gare shi, na rasa me zan yi domin mallakawa. Ta matso kusa da shi tana mai karkaɗa kuturinta, tana juya abin da ke ɓoye gare ta. Wannan sai kalla ɗan uwansa irin kallon da yake manci irinsa dubu, yayin da kibiya ta tabbata a cikin zuciyarsa ya rera waɗannan baitoci. Diyar watan sama ta riske a cikin duhun dare, na haɗu da ita ido na huɗu duk sun ga wata biyu. Ta sake matsowa kusa da shi ya rage tsakaninsu bai fi tako biyu ba, sai ya rera waɗannan baituka. Tana da ɗauri kitso uku a bisa kanta, maimakon dare ɗaya yau ya zama huɗu. Ta kalli wata mai haske da goshinta, haskenta ya sa hasken wata ya daɗu. Ta sake matsa kusa da shi za ta rungume sai ja da baya ɗaya. Ya ce mata, ɗaya can daga nesa, kada ki harbe ni da sota. Ta yaye kafaɗinta har ƙirjinta ya bayyana, farin ƙirjinta kamar farar ƙasa wanda ruwa ya bi ta kanta. Ta ce da shi, kai ya kamata ka yi nesa da ni domin kana ɗauke da cutar kuturta, kada ka shafa mini. Ya cika da mamaki ya ce, wa ya faɗa miki haka cewar ni kuturu ne? Ta amsa mata da cewar tsohuwar kuyangan nan wadda ta shigo ɗazu. Ya ce, to ai ni ma ita ta gargaɗe ni a kanki, ta ce min kina fama da albaras. Sannan ya buɗe hannayensa, ta gansu miƙaƙƙu babu karkata, ballantana alamar cuta. Suna santsi kamar jauhari ko azurfa. Da ta ga haka sai ta rungume shi a ƙirjinta, shi ma ya rungume ta. Ta riske shi da maraita da shi bisa bayanta, sannan ta kwanta ta cire tufafinta. Sannan abin nan da mahaifinsa ya bar masa ya so ma aiki yana mai cewa, ya shugaban jijiyoyi daga lokacinka. Ya miƙa hannunsa ga kuturinsa ya gyara saiwar daɗinsa zuwa ƙofar ƙauna. Ya bayar da ita ga saduwa ga ƙofar rabo, magangarar ta kasance zuwa ga ƙofar nasara, har zuwa inda ya shiga babbar magangara a buɗaɗɗiyar ƙofa. Bayan haka, ya shiga kasuwa ta biyu, ta uku, ta huɗu da ta biyar, ya iske shimfiɗa ya zauna, gwargwadon zamansa yadda zai iya jurewa, har aka jefar da shi. Da gari ya waye sai ya ce mata, ya farin ciki na, abin nan da ya kasance mai kama da hankaka ya zo. Sai ta ce masa, menene ma'anar haka? Sai ya ce, ki sani yanzu lokacin ne da zamu rabu. Ta ce, saboda me? Ya ce, mahaifinki ya kafa min sharaɗi a gaban alƙali cewar sai na biya dinare 10,000 a matsayin dukiyar aurenki, muddin nazarta wannan lokaci ban sake ki ba. Don kuma na aikata ɗayan biyu, to na uku shine zan kasance a kurkuku. Ni kuma a halin yanzu ban mallaki ko da rabin dirhami ba. Da ta ja ka sai ta ce, ya shugabana, shin takardar auren nan tana hannunka ko tana hannunsu? Sai ya ce, ni kan ban mallaki komai ba na daga takardar wala dukiya.
sai ta ce kwantar da hankalinka, wannan abu ne mai sauƙi, kada ka ji tsoro. Ta miƙa masa jaka ta ce riƙe wannan dinare 100 ne, shi kenan da ni, da akwai wasu wallahi da na ƙara ma. Mahaifina ne saboda na nuna ba na son ɗan baffana ya kwashe dukkan abin da na mallaka ya mayar wurinsa, yanzu ba ni da komai. Yarinyar ta ce da Aladdini, idan mahaifina ya aiko maka da takardar kira zuwa kotu, ka tafi ka tsaya gaba ga alƙali, idan mai shari'a ya buƙaci saki, ka ce musu, shin wajibi ne bisa doron shari'a mutum ya yi aure da daddare, kuma washe gari a ce tilasta saki matar? Sannan sai ka sunkuya ka sumbaci hannun alƙali, ka sunna masa dinari 50, sauran mataimakansa ka bi su da irin wannan gaisuwar. Na san za ci gaba da bibiyar ka suna cewa, ka sake ta mana, ka mallaki tufafi da alfadara da dinari 1000 ka yi tafiyarka, shagalinka a bisa sharɗin da kuka yi. Sai ka amsa musu da cewa, ai silin gashin matata ya kai darajar dinari 1000, ba zan yarda na rabu da ita, ba zan karɓi riga ko kuɗi ko wani abu a madadinta ba. To daga nan za su ce kawo dukiyar aure, to sai ka nemi a baka kwana 3. Na san alƙali da jama'a su za su lamunce maka har kwana 10 kafin ka kawo. Suna cikin wannan tattauna sai suka ji sallama da ƙofar gida. Aladdini ya fita, sai ya ga yaron alƙali ya ce masa, mai shari'a yana neman ka tare da sirikinka. Aladdini ya bashi dinari 5 ya ce da shi, ya kai malam, na kira, a wata shari'a ce aka ce mutum zai yi aure da isha'i sannan a matsa masa ya saki matar da asubahi. Mai kira ya ce ai babu wannan shari'ar a bayan ƙasa, sai dai wadda aka iza ta bisa son zuciya. Idan kuma kai ka kasance wanda bai san hukunce-hukuncen shari'a ba, ni zan zama mai ɗaya maka. To jama'a, yau ma anan za mu tsaya a wannan hikaya ta mu ta Aladdini dan attajiri. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku danna like, sannan ku yi comment. Mun gode sosai daga Nishaɗin ku TV, nishaɗin al'umma. Assalamu alaikum.